barigol ma ɗan tsiya. Kai, wai mene labari akan barigol ne maniga? Na ga sun min tsayar da harka ya ake to wallahi ni yanzu haka na yi cinikin sabuwar mashin. Kai, to yanzu haka ana maganan jibi ma za je ɗauko mashin na sai waya. Waya ko kuɗi ban bayar ba. Abokina, kanan gaskiya dole in dai an yi asara zan ta bacin rai. Wannan naira bai samu yasa. Ya wannan bai san me yake yi ba. Ni kan kai Allah sa ya fito da wani wallahi sunar ka kuɗi mu dariyar su kawai da amara kenan kai barin jan haɗu da su alfaran su ba